شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بركة مدساك سادوا وأن مسلاتي بيتارن البركة مسلاتي واللغة دكينا تشكين غرم بوشي أجهر بوشي وأن يمتشينا السبر يومنا قوم قوات رمضان هجر المنزو صلى الله عليه وآله وسلم دبود إيرد أليهد أربعين دهدو وأن كما يكي دي دي دا نيا قوات مهدو ميلادية تدبو بيدا أشرد أكو أولا مجالسي دا مكي تفسير القرآن مجرما دا منا نجكين تفسير سورة الحج إن دا مكي تفسير آية تا أربعين. بسم الله ما نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. وأن دعك في ترد سودة جد الدجن سبا ترد ونحك إبا سيدا كوي سنتي أبنجت مشيني الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض بعدن كاريار الله غمتاني تهنير وسمتاني با لهدم الصوامع دا أرروش وراراً بوتا ننسارا وبيع دا تشوشي تشوشي وصلوات دا وراراً بوتا نيهود ومساجر دا مسلاتين مسلمي يذكر فيها اسم الله كثيرا وأن دايتي أمتر سونان الله ديوا أتكنسو ولينصرن الله من ينصره كما للي تبس الله زي تيمكي وان دي تيمكيش إن الله لقوي عزيز للي الله نيكارفيني كما مبواي منا تكين تفسير ومنا آية دا الله سبحانه وتعالى يكي جاي منا تشيوا بعدن يا شر أنت والأمة من دا سكا قباتا دا كما ونا الأمة تمسلمي ستاشي سكاري كنسو دا قهرا هران أبو كنغا بابا دا توتر وسو to da barnar da za ta auku a bayan kasa ba kadan bace wadanda suke fada da addinin Allah musamman ma mushrikai da basu yadda da wani addini baya ga addinin shirka ba to da sun rushe dukkan wasu wurare da ake bautar Allah a ciki da ba za su bar wani guri da ake bautar Allah a bayan kasa ba sai sun ga sun rushe shi sai sun daidaita shi da kasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa ya shar'anta wannan ba wai ga wannan al'umma kadai ba hatta ga al'ummun da suka gabata ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta musu wato stashi su kare kansu musamman ma daga cikin banu isra'il lokacin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa annabi Musa alaihi salam shi da mutanansa banu isra'il cewa su tashi su yaki abokan gabar su domin su bawa kansu zaman lafiya Allah subhanahu wataala كما عندك تكن سورة البقرة كسر طالوت لجالوت عند الله كي فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء
cewa laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard walakin Allah dhu fadlin 'ala al-'alamin. Ubangiji subhanahu wata'ala yace fa hazamuhum bi idhnillah, sai mutanen Talut suka karya mutanen Jalut da rindinarsa da izinin Allah. Allah ya ba su nasara, suka yi rinjaye a kansu, suka fatattake su. Wa qatala Dawud Jalut, Dawud alayhi salam ya kashe Jalut, shine babban komandar wannan yakin. Allah ce wa atahu Allah al-hikmata wa atahu Allah al-mulka wal hikma, Allah ya bashi mulki ya bashi hikima. Wa 'allamahu mimma yasha, ya kuma sanar da shi daga abin da ya ga dama. Sai kuma Allah ya ce wa laula daf'u Allah an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard, ba dan kariyar Allah da yake wa mutane ta hanyar wasu ba, to da ƙasa ta lalace. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala sunnarsa ta gabata ya shar'anta ma wasu cewa suna iya tashi su bada kariya. Wannan kariyar da za su bayar ita ce za ta sa sauran mutane su zauna lafiya, amma ba dan haka ba, to da barna ce za ta yi yawa a bayan ƙasa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da kariya ga mutane ta hanyar wasu. Allah subhanahu wata'ala ya ce lahuddimat sawami'u wa bai'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira, da an rushe waɗannan wuraren ibada waɗanda ake ambatar sunan Allah da yawa a cikinsu. Amma dai wannan yana komawa zuwa ga masallaci ko masallatai da aka faɗa, wanda su ne a jerin gwanan wuraren ibada da aka ambata a cikin wannan ayar. Masallatai su ne na ƙarshe a ambato, ya zanto fiha wannan damirin yana komawa zuwa ga su masallatai, wanda a nan ne ake sallah, a nan ake karanta Al-Qur'ani, a nan ake tasbihi, a nan ake tahmidi da tahlili da takbiri, a nan ake itikafi, a nan ake karanta littattafan ilimi, wanda duk wanda yana daga cikin zikirin Allah. A masallatai ne ake yi kuma zikirin Allah da ibada mai yawa. Ka dubi masallatan da suke bayan ƙasa, suke a faɗin duniya, wanda duniya ɗin nan tana da mabambanta lokuta. Lokacin da wasu za su rana za ta faɗa inda suke, kuma lokacin wasu suka tashi daga bacci, wani lokacin kuma da wasu suke azhar, lokacin wasu suke la'asar, lokacin wasu suke magriba, lokacin wasu suke isha'i. Saboda haka ba za ka taɓa samun wani lokaci da babu masallata a wani guri suna bautar Allah a cikin masallatai ba. Saboda haka a kowane lokaci cikin bautawa Allah ake da ambatansa a cikin masallatai. Idan ku kuna ganin yanzu kun rufe masallatai kun tafi kun kwanta, to lokacin ne kuma wasu suka tashi suka shiga masallatai za su yi sallar asuba. Kuna ganin kun gama azhar za ku tafi sai la'asar, to lokacin kuma wasu za su fara la'asar. Saboda haka a kowane lokaci cikin ambatan Allah yake. Aka shigo masallaci, lokacin da kake raka'a ta biyu lokacin wani zai fara ma, lokacin da kake ta ƙarshe lokacin wani shi kuma yake ta biyu ko ta uku. Saboda haka cikin ambatan Allah yake a kowane lokaci. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ana ambatan Allah da yawa a cikinsu. Saboda babu wani lokaci, babu wani wuri, babu wani zamani da zai wafinta daga ambatan Allah subhanahu wata'ala. Bugu da ƙari ga alharamaini wanda suke Makka da Madina, haramin Makka da haramin Madina, wanda kowane lokaci cikin bautar Allah yake. Musamman in ka duba a haramin Makka, kowane lokaci ba dare ba rana cikin ɗawafi ake, cikin nafilfilu ake da karatun Ƙur'ani da ambatan Allah. Saboda haka kaga ambatan Allah ne mai yawa a cikinta. Saboda haka Ubangiji ya ce yuzkaru fi hasmullahi kathira, ana ambatan Allah da yawa a cikinsa. To wannan shine abinda aka shar'anta a yi a cikin masallatai. Abinda aka shar'anta a cikin masallatai shine ambatan Allah. Yana daga cikin ambatan Allah karatuttukan ilimi. Karatuttukan ilimi da za a haɗu a yi, da za a karanta abinda Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa da shi Al-Qur'ani ko a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ko bayanan ilimi. Wanda duka yana daga cikin abinda aka shar'anta a yi su a masallatai. Shine Allah ya ce fi buyutin adhina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu,
يسبح له فيها بالغدو والأصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وبنجي سبحانه وتعالى أشكم وسجداجي وسداكنا سوني مسلاتي وندأك يؤمرني ألا يئذني شو أدوكك الأمر أدوكك شاء ننسو أدوكك شاء ننسو تهجر أمت تشينسو تهجر سامس ترالي تهجر كلاد سو أنا أنبتن ألا أشكنسو في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه أشكنسو أكي أنبتن ألا شينسوني مسلاتي أشكنسو أكي تسبيهي وزمزاجي ودندا لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله كاسو أنشي دا أينهن سيدة سير وابايا شغل تد سورة أمتان الله كومي سكي إذن أكتشي أنك لا صلى ذاست في صلى كومي سكي ذا سبري أيكي سكي جنكي سكي ميمي سكي ذا سبري ستفي مسلا تيدو من سقا سنسو كفر لديكي كنسو لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله basa wannan baya shagaltar da su daga ambaton Allah subhanahu wataala. To wannan ɗaya daga cikin tafsirin da malamai suka yi ma wannan gaba ta cewa yuzkaru fiha ana nufin masallatai. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce ana nufin duka waɗannan wuraren ibada da aka ambata a cikin wannan aya. A cikin wannan aya kamar yadda kuka gani an ambaci wuraren bauta na nasara wanda suke kebancewa su kadai a daji su yi bautar Allah a ciki sune sawami da bi'a wanda muka ce jam'u bi'a yana ce bai'a bi'a ne da fi kasril ba jam'u bi'a shine bi'a jam'in sa wato wurare wato toci toci da ake ginawa domin ambaton Allah da kuma ainihin salawat wuraren bautar Yahudawa sanan da wuraren bautar musulmi sune masallatai. Wasu malamai suka ce wannan fiha din da aka ambata yana komawa ne zuwa ga duka waɗannan wuraren bauta. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan fahimta akwai Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di, akwai ainihin Muhammad al-Tahir ibn Ashur, da kuma wannan shine ainihin abinda wasu daga cikin magabata kamar Ad-Dahhak ibn Muzahim daga cikin tabi'ai ciki fassara da suka yi wa wannan gaba kenan cewa anan ana nufin duka wuraren bautar domin idan aka koma ga asali ga tushe ai wuraren bauta ne da annabawa suka shar'antawa al'umma su bautawa Allah a cikin su. Bautar da suke yi bauta ce da annabawa suka zo da ita wurin Annabi Musa alaihi salam ko Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka asali abinda aka ambata ake ambata a ciki shine ambatan Allah shi kadai. Wannan daga baya ne abubuwa suka gurɓace ya zanto ana ambatan wasu ba Allah ba ko ana shirka da Allah ana kiran wani ana hada shi da Allah a cikin waɗannan wurare. Amma da asali ba wanda ake kira a cikin su sai Allah, ba wanda ake bauta a cikin su sai Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu kissar na Maryam da mahaifiyarta lokacin da ta yi wa Allah subhanahu wataala alwashi cewa idan ta haifi ɗa za ta zanto ta sanya shi mai hidima ga ɗakin Allah walamma wada'athu qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha zakariya كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. المحراب شنو ورن دا تكي زما تنبو ترى الله اتشكي او ان اللوكة شن بابو ابن اكي اتشكي سي انبتن الله شي كدي باللوكة شن دا زكريا يشغ وجن تنبو تا سي يسامو كاين ابن شكلا كلا كاين مرمري ايلي ايلي اقبنتا. قال ان لك هذا قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب. Kaga wanda yana nuna maka cewa waɗannan wurare da Allah ya ambata a nan a da can ba a ambatan wasu ba Allah a cikinsu ba. Daga baya ne abubuwa suka lalace aka gurɓata addinan annabawan Allah, aka gurɓata addinin Annabi Musa alaihi salam, aka gurɓata addinin Annabi Isa alaihi salam. Ya zamanto an mayar da wuraren ibadar
sun zama wajen wasanni da sharholiya da wargi da kada kada da raye-raye da kiran wani ba Allah ba da cewa Allah yana da da ko Allah uku ne ko Allah ɗayan uku ne wanda wannan ba shine abinda Annabi Isa alaihi salam ya koyar da su ba abinda ya koyar da su shine su bautawa Allah shi kadai ibudullah rabbi wa rabbakum ku bautawa Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku wannan shine abinda Annabi Isa alaihi salam ya koya musu kuma shine abinda almajiransa da suka rayu da shi suka tafi akai kafin a samu waɗanda za su suka zo suka gurɓata addinin daga baya don haka idan ubangiji subhanahu wataala yana ba da labarin abinda ake ambato na sunan Allah a cikin wuraren bautar to ba za a yi mamaki ba saboda wannan shine asali don haka wasu daga cikin malamai suka ce anan ana nufin jami'il ma'abit ana nufin dukkanin wuraren bauta wasu daga cikin magabata kamar ad-dahhak ibn muzahim yake cewa ko da kuwa ma sun hada da shirka din to ana ambaton Allah din dai a gurin ko da kuwa za su hada da shirka a wajen maimakon su ambaci sunan wani gunki Lata ko Uzza ko Manat al-Thalitha suna kiran Allah a wurin duk da cewa suna hada kiransa da sunan wani kuma ko suna danganta masa da shine Ibn Abi Hatim ya ruwaito a cikin tafsirinsa daga shi ad-Dahhak yana cewa يعني في كل مما ذكر من الصوامع والصلوات والمساجد يقول في كل هذا يذكر اسم الله ولم يخص المساجد يجي أنا نفي الدكة وأنا نولا رينا بوتا لألا يا أمتا يا أمتا تولا رم بوتا ننسارة نتوتي توتي نكما ولا رم بوتا يهودا ويجي بيكي بانش مسلا تيكا شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله آمين أشكل التافن سأل الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح أشكي يا كاو مغنر الضحاك دواني لفزن شيوا الضحاك ينا شيوا إن الله يحب أن يذكر اسمه وإن كان يشرك به وإن كان يشرك به ألا ينا سنع أمتو ننسى كودا كوا ذا أسوننسى دواني su ambatan sunansa din wani abin soyuwa ne ga Allah shine sai Ibn Taymiya yake cewa ya'ani abinda Dhahhak yake nufi annal mushrika bihi khairun min al mu'attil al jahid alladhi la yadhkuru isma Allah bihal wanda ya yadda akwai Allah amma yake hada Allah da wani ya yadda akwai Allah kuma shine mahaliccin sammai da ƙasa kuma shine wanda yake aiko da annabawa ya yadda akwai shi yake ambatansa ko da kuwa zai hada wani da shi to yafi wanda zai ce gaba ɗaya babu Allah gara shi da wanda zai ce ba Allah wanda zai ce ba Allah kaga gaba ɗaya ya kore samuwar ubangiji ne gaba ɗaya to shine abinda Ibn Taymiya yake cewa Dhahhak yana nufi kenan yake cewa annal mushrika bihi khairun min al mu'attil bai hada Allah da wani ya fi dama-dama akan wanda yake rushe samuwar Allah aljahidi yake jayayya akan akwai Allah alladhi la yadhkuru isma Allah bihal wanda kwata-kwata ma baya ambata sunan Allah haka nan ibnu ashur rahimahullahu ta'ala yake cewa yuzkaru fiha ismu Allah kathira yake cewa abinda fa'idar amfanin wannan wato fadar wannan gabar na cewa ana ambatan Allah da yawa a cikin waɗannan wurare dan a nuna maka dalilin da yasa waɗancan mushrikai suke rushe su suna rushe su ne saboda kawai ana ambatan sunan Allah ba a ambatar sunan gumakansu ba a ambatar sunan gumakansu wannan shi yasa za su rushe su kaga wuraren da yahudu suke bautar su ba su ambatar sunan gumakansu haka nan wuraren da nasara suke bauta su ba su ambata sunan gumakansu to a dalilin haka ne suke rushe su sannan Allah subhanahu wataala ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruh lalle Allah zai taimaki wanda zai taimake shi wato wanda duk zai yi fafutuka zai yi fama zai yi jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah litakuna kalimatullahi hiya al-ulya dan ya zanto kalmar Allah ita ce a sama to babu shakka wanda duk zai yi wannan
to shi ma Allah subhanahu wataala zai taimake shi cikin rayuwarsa, zai taimake shi ya kare masa darajarsa, ya kare masa mutuncinsa, ya kare masa rayuwarsa, ya kare masa dukkan wani abin da yake da kima da daraja a wajensa. Allah zai masa sakamako irin aikin da yayi, wato aljaza'u min jinsil amal, gurgurdan irin aikin ka, gurgurdan irin sakamakon da zaka samu. Yayin da ka taimakawa addinin Allah, to sakamanka zai zamanto taimakon Allah ne subhanahu wataala gare ka. Wannan alkawari ne Ubangiji subhanahu wataala ya daukar wa kansa, kuma yayin rantsuwa akan wannan alkawarin, duk da ba a bin Ubangiji subhanahu wataala ba shi rantsuwa, baya bukatar sai ya rantsi sannan mu yadda. Amma duk da haka, dan ka kara jin maganar da girma a zuciyarka, Ubangiji yayin rantsuwa ce wala yansurannallah, ya kawo lamul qasami, sannan kuma ya kawo nunu tawkid, aka karfafa zancen lalle wallahi tabbas Ubangiji zai taimaki wanda ya taimake shi. Saboda haka duk wani wanda ya taimaki addinin Allah, ya taimaki masoya Allah da kyakkyawar niyya, da kyakkyawar zuciya, da ikhlasi, to alkawarin Allah gare shi ba zai saba ba, sai ya ga taimakon Allah a cikin rayuwarsa ta inda baya zato. In kaga bai samu wannan taimako ba, to babu shakka akwai wani abu da aka samu na tangarda cikin niyyarsa. Yayi abin ko ba da kyakkyawar niyya ba, ko yayi abin saboda abu a zuga shi, ko saboda ana zuga shi, ko saboda ya samu wani yabo na musamman, ko saboda a nuna shi a ce yana yi, wato dai akwai wani abu da ya gurbata mishi abin da yake yi na taimakon addinin Allah, na yada addinin Allah, na bawa addinin Allah kariya, ba yana yi bane da zuciya ɗaya tsakaninsa da Allah, yana yi ne da wani abu. To wannan idan bai ga taimakon Allah a rayuwarsa ba, kai yayi mamaki, saboda an samu wata tangarda a cikin niyyarsa. Amma indai niyyarsa ta zanto mai tsarki ce, kyakkyawa ce, to babu shakka matukar yana cikin biyar Allah da taimakawa addinin Allah, to shi ma kuma zai ga taimako ta inda baya zato, domin Allah baya saba alkawarinsa. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ya ku wanda suka yi imani, in dai kuka taimaki Allah, to Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadiganku. Kai da ka ji an ce taimakon Allah, ka san ba wani abu za ka taya Allah yi ba, ba wani abu ne za ka yi wa Allah da zai kasa ba. Ana nufin ka taimaki addininsa, ana nufin ka yaɗa addininsa, ana nufin ka bawa addininsa kariya, ana nufin ka yi fushi saboda addinin Allah, ana nufin ka ba da dukiyarka in kana da ita saboda ka ga ci gaban addinin Musulunci, ana nufin in ƙarfi gare ka, ka yi amfani da ƙarfinka inda ya kamata wajen ka bawa addinin Musulunci kariya. Idan ilimi gare ka, kowane irin ilimi ne da Allah ya baka, zanto ka sarrafa wannan ilimin inda za ka samarwa da addinin Allah ci gaba. To wannan shine taimakon da Allah subhanahu wataala ya kira shi taimakonsa, kuma wannan ba karamar wato karramawa ce da girmamawa Ubangiji ya yi wa abin da kake yi ba. Ya kirawo shi taimakon Allah, ba a ma ambaci addinin ba, sai aka ce taimakon Allah, dan a nuna maka darajar abin da kake yi da tsadar abin da kake yi da kimarsa, aka kira abin taimakon Allah. To aka ce Allah mai kowa mai komai, wanda lahu mulku samawati wal ard, duk abin da yake sama da ƙasa nashi ne. Amma yake cewa idan ka taimaki addininsa, ka taimaka masa, babu shakka wannan abu ne da zai sa maka alfahari a zuciyarka, zai sa maka jin daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarka, har ma kai ne Ubangiji subhanahu wataala zai kirawo ka taimake shi, duk da cewa babu abin da ya gagare shi. Shi yasa a gaba Ubangiji subhanahu wataala ya rufe ayar da cewa inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah ƙarfa ne kuma gagara ba dau, ba wai rauni ne yasa ya ce ka taimake shi taimake ka ba, a gata ne yayi maka kai dan ka samu taimakonsa a san da kake neman taimakonsa. Ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka san da kake neman taimakonsa. Ubangiji ya yi wa kansa wannan alkawari, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ce haƙƙi ne da muka ɗora wa kanmu na mu taimaka wa mu'minai,
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد التي لليمو زام تيمكا ومن زنمو دوالا نسكي إيماني زام تيمكيسو أولا لا يوات الدنيا نرانا دشهدو ذا سطيا تتيرانا قباء الكيامة ذاك أبنجي سبحانه وتعالى يا عمر تشيمو دشيوا مطيا مبيع الدين انسا شيسا العلامة الشنطيطي عليه رحمة الله yake cewa a wannan aya ubangiji subhanahu wataala ya bayyana cewa kuma yayi rantsuwa cewa zai taimaki wanda ya taimake shi yace wa ma'lumun anna nasrallahi innama huwa bittiba'i ma shara'ahu yace abin da sananne taimakon Allah shine kabi abin da ya shar'anta shine kabi abin da ya shar'anta bimtithali awamirihi ta hanyar kai aiki da umarninsa wajtinabi nawahihi kani sanci abubuwan da ya hana wa nusratu rusulihi wa atba'ihim ka taimakawa manzanninsa ka taimakawa mabiya manzanninsa wa nusratu dinihi wa jihadi a'da'ihi ainin ka taimaki addininsa ka kuma rukuma da waɗanda suke makiyansa wa qarihim ka karya su ka kai su ƙasa hatta takuna kalimatuhu jalla wa ala hiya al-'ulya wa kalimatu a'da'ihi hiya as-sufla har ya zanto kalmar Allah ita ce a koli ita ce a sama kalmar makiyansa kuma ita ce a ƙasa wannan shine taimakon Allah abinda muke bukata shine mu kyautata niyyarmu mu kyautata zuciyarmu bidan Allah kada mu bari shedan yana shiga cikin ayyukanmu yana bata mana aiki da gangan mu bari shedan yana bata mana aiki muna ji muna gani kaga mutane mutum yana kyakkyawan aiki aiki ne duk inda yake da kyau ya kai da kyau amma kuma ba kyakkyawan nufi a cikin zuciyarsa ko shedan ya shigo yayi masa wasa da hankali ya sa shi ya rika yin wasu abubuwa yana tsammanin abu ne kankani amma babba ne a gurin Allah wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim mutane na tsammanin abu ne karami alhalin ya zanto babba ne a gurin Allah yana da mummunan tasiri akan kyawawan ayyukansu yanzu ka duba a Ramadan din nan da mutane suka koma ga Allah da bautar Allah ta hanyar azumi ta hanyar qiyamul layli ta hanyar sadaka sada zumunci karatun alqur'ani zikiri sauraron wa'azi duka waɗannan kyawawan ayyuka ne masu kyau matuƙa da gaske da Allah yake buƙatar mumini da shi amma ka ga shi wasu shedan baya barin su su yi abin lafiya su gama lafiya ya zanto ya shiga cikin taskarsu ta kyawawan ayyuka lafiya lau sai ya san yadda zai yi ya ga ya lalata musu aiki kuma wani lokaci sai ka ga al'amarin ba wai daga ma waɗanda suke gama gari ko wanda ba su san wani abu ilimi ba har da ma waɗanda suke masu ilimi har da makaranta wanda sun yi karatu amma sai ka ga wani abin da ake yi bai dace ba yanzu ka ga ana sallar tarawihi sallah ta qiyamul layli ko sallar tahajjudi mutum ya an ɗauke shi a kyamara gashi al'imami ne a cikin mihrab yana karatu wanda a lokacin ubangiji kawai ya nufa amma da an ba shi kilif ɗin sai ya ɗora a shafinsa ya nuna wa duniya ga ni jiya ina jin sallah a masallaci kaza ku saurari ƙira'ata ku ji yadda nake karatu ya su kwana a cikin suratul baqara menene amfanin wannan idan wanda yake ami ga magarin mutum wanda bai da karatu sosai bai san madakhilu shaitan ba bai san mashigan shaitan da yake shigowa ba bai san wannan ba idan yayi irin wannan zaka yi masa uzuri amma ni a dauke ni na ji ba ni na dauka da kaina ba dauka ta akai tunda wanda yake sallah ya daukan sa duk da cewa yana iya dasa kyamarar ma ya daukan sa to kaddara daukar sa akai to an dauke ka menene dalilin da zai saka sa a shafinka mai dauke da sunanka kai shafinka kai ka daura akan shafinka menene amfanin wannan ka bari can wasu su saka yadda ake nuna mana limaman haramaini suna tarawihi su huzaifi da su daisi da sauransu amma kai ka dauka kana sawa a shafinka ko ka ga mutum ya bude alqur'ani ya dasa kyamara a gabansa yana karatu kuma ya zo ya sa a shafinsa ana masa like to ladanka kenan like din da kai maka ka samu like in an yi like din da yawa ka samu lada da yawa in an yi kadan
iya yawan viewers ɗinka iya yawan ladanka kenan sannan kuma iya yawan alhakinka ya kamata mutane a rika tunani bayan Allah suna kokarin su boye bautar su suna kokarin su boye bautar su ba sa san a gane cewa suna yin wani aiki na bautar Allah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu sadaka ya bayar saboda tsananin boyewa kada a gani ma ce kamar hannunsa na hagu ma bai san abin da hannunsa na bayar na dama ya bayar ba ya kamata mutane su rika kokari su toshe madakhilush shaitan a toshe hanyoyin da shaitan za su shigo wa mutum su cuce shi ban kiba wani lokaci za a iya daukan ka a sa ka ta yada ka wannan ba ka da hannu a ciki kamar ka zo kana karatu ne wani ya ji dadi ya yaba wannan babu komai dan wani ya ji dadin karatun ka ya yaba maka amma ka zo ka yi karatun dan kawai a yaba din wannan shine matsala ka zo ka yi dan ka dauka ka saka a shafinka kana jiran mutane su yi comment kuma kana son positive comment ba ka son wani ya ce kai ka ji ma karatun nashi ni na dauka ma iya karatu ashe ka ji ma yadda yake gaggatsa alqur'ani yanzu da ranka zai baci kana so a ce eh lalle wannan karatu yayi to ya kamata mu yi kokari ayyukan da muke yi na biyar Allah subhanahu wataala mu tsantsanta su yi su dan Allah subhanahu wataala wannan shi zai sa mu ma mu samu taimako daga ubangiji wallahi yansurannallahu man yansuru innallaha laqawiyyun aziz lalle Allah laqawiyyun tabbas mai karfi ne kamilul quwwati mai cikakken karfi ne zul quwwatil matin yadda wato mai karfa ne na gaske babu wani abin da yake gagararsa saboda kada ka ji an ce ka taimaki Allah ka zaci cewa akwai wata bukata ta ubangiji da yake da ita wajenka ka dauka addinin sa ba zai ci gaba ba sai da taimakonka in ka hana taimakon addinin musulunci zai tsaya ko kadan kada ka kawo wannan kai yake so ya taimakawa shi yasa ya bude maka kofar da zaka bi ka samu taimakon sa ce to ka taimakawa addini na sai in taimaka maka taimakon da zai maka wato taimako ne wanda duk a bisa kiyasin abubuwan da zaka yi dan ka taimaki addinin Allah taimakon da zai maka yafi wannan taimakon da zai maka yafi wannan saboda kai ya taimakawa amma shi ba mai bukata bane zuwa gare mu يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله الله هو الغني الحميد أكون متاني كوني كوكي دا تلوتي كوكي دا مقاتا أولن الله أما الله بشككير وداتاني كما شايبو سوى ذاك أبنجي سبحانه وتعالى كرفاني إن الله قوي شديد الإقاب من كرفيني من سننن أقوباني ينا ين أبين دا يكي با تارد لوني با سنة عزيز مبوهيني yana da buwaya cikakkiya ba wanda yake iyawa da shi wallahu ghalibun ala amrihi ya al'amarin Allah Allah mai rinjaye ne akan al'amarin sa huwa alqahiru fawqa ibadihi shine mai wato rinjaye akan bayin sa babu wanda zai iya karawa da ubangiji kuma ya kai labari Allah subhanahu wataala da wannan karfin nasa yake karfafar bayin sa yayin da suka zanto tare da shi cikin taimakon addinin Allah da wannan karfin nasa da wannan izzat tasa yake karfafar bayinsa yake kuma bawa bayinsa buwaya yake ba su izza saboda me saboda sun tsaya ga taimakon addinin Allah walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun Allah ya ce hakika kalmarmu zancenmu na ainihin karfafa da goyon baya ya riga ya gabata ga bayinmu manzanni Allah ya ce innahum lahumul mansurun lalle su sune ababen taimako wa inna jundana lahumul ghalibun kuma lalle rundunarmu ita ce take nasara ita ce take galaba kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli إن الله قوي عزيز الله يا رجاء يا ربوتا وانا وانا ابني وانا كي ربوتا شيء وبنجي جسوان وتا الله يا رجاء يا ربوتا شتين في الأزل شيء وأود أن تسكي تعالى الله سوزا سيرين جاي سوزا سينا سرا سوني أسمع
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين kada ku yi rauni kada kuma ku yi bakin ciki ku ne a sama amma da sharadin in kun kasance mu'minai sannan Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar ولله عاقبة الأمور to Allah subhanahu wataala can baya ya ga mana wadanda aka ba su izini su tashi su kare kansu wadinal ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir sanna Allah ya sifanta su alladina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah to wadannan da Allah subhanahu wataala ya ba su damar su tashi su kare kansu wadanda ake ganin su raunana wanda raunin su yasa har aka hana su sakat aka hana su walwala a kasar su ba ma a kyale su su rayu a kasar aka ma kore su aka raba su da kasar suna ji suna gani to ubangiji subhanahu wataala yake ishara da cewa waɗannan ubangiji subhanahu wataala zai ba su tamkini nan gaba a bayan kasa ubangiji zai ba su cikakken iko zai ba su cikakken iko da ikon fada aji wannan shine tamkini shine as-sultanu tam Allah ba ya ba su cikakken iko kuma ya ba su fada aji a bayan kasa ba yanzu ana ganin su da rauni ba har ana koran su daga gidajen su to Allah subhanahu wataala zai tsaya tare da su zai taimaka musu matukar sun ci gaba da rike addinin Allah da taimakon addinin Allah wala yansuranna Allahu man yansuru Allah zai taimaka musu to shine anan wannan ayar sai ta zo dan ta nuna mana cewa ba da jumawa ba wannan tamkinin zai samu idan kuma ya samu ubangiji subhanahu wataala yana nuna musu abinda za su yi wannan cikakken ikon da kafuwar da suka samu ta ci gaba da dorewa za ta ci gaba da dorewa ne amma idan sun shirke waɗannan sharuɗan da ya ambata musu yace allazina in makkannahum fil ardi sune waɗanda idan muka kafa su a bayan ƙasa muka ba su cikakken iko aqamus salata za su tsaye da sallah wa atu zakata za su ba da zakka wa amaru bil ma'ruf za su yi umarni da kyakkyawan abu wa nahu 'anil munkar za su hana mummunan abu walillahi aqibatul umur kuma ƙarshen al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah yake Allah subhanahu wataala ya sifanta su da cewa allazina in makkannahum fil ard wato waɗannan waɗanda za mu taimaka musu idan muka ba su kafuwa a bayan ƙasa suka samu cikakken iko suka murƙushe waɗancan abokan gaba nasu mushrikai waɗanda suke bin su da izgili suke bin su da ainihin gallazawa in suka samu galaba a kansu ya zan suke da cikakken iko da fada aji aqamus salata to nan lokacin da suka samu wannan to za su rike addinin Allah gangam ba za su yi sakaci ba za su saki addinin Allah ba domin sun san wannan addinin da suka rike shi ya kai su ga samun wannan nasara za su tsayar da sallah salloli na farilla za su kiyaye hukunce-hukuncenta za su kiyaye farillanta da wajibanta za su kiyaye rukunanta da sunnoninta wanda sallah ita ce rukuni na biyu a cikin addinin musulunci ita ce amudul islam ita ce ginshikin musulunci wanda ya tsayar da ita ya tsayar da musulunci wanda ya tozarta ta to babu shakka sauran ayyukansa ma zai tozarta su ita ce mafi girman ibada da ake yi da gangar jiki ita ce mafi mahimmancin ibada ita ce rukuni na biyu bayan kalmar shahada to idan har suka samu tamkini to za su tsaye da sallah ba za su yi wasa da sallah ba za su yi sallah za su yi umarni da ayi sallah za su umarci ƴaƴansu da iyalansu da tsayar da sallah za su taimaka za su kula da guraren sallah din za su kula da masallatai wajen inganta su da ainihin tsaftace su da taimakawa da duk abin da ake bukata wa atu zakata za kuma su ba da zakka za su ba da zakka ta farilla ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce a ba su waɗanda ubangiji subhanahu wataala ya bayanin su a cikin suratul tauba
إنما الصدقات للفقراء هذو أكرشان آير ذا سبارة إتقوات النام زكاة تشيروكو نينا أكو أتشكيروكو نان الدين المسلمي باين كلمة شهادة باين صلى سيكوما إتا كما أتشكين دكام وتا إبادة لعكي إيدا دوكيا زكاة تشي ما في جرمة itace mafi girmar girman ibada da ake yi da dukiya a karkashin wa'atuz zakata da Allah ya faɗa anan duka wata ciyarwa ta wajibi da take kan mutum ta shiga karkashin wannan ba wai ana rufin kawai zakka ba duk wata ciyarwa da take wajibi akan mutum yayi ta shiga karkashin wa'atuz zakata saboda haka zai ciyar da iyalansa zai ciyar da matarsa zai ciyar da ƴaƴansa ƙanana waɗanda suke buƙatar taimakon sa idan iyayensa ba su da abin da za su ciyar da su zai ciyar da iyayensa duka wani wanda haƙƙin ciyarwa da ciyarwarsa ya rate a wuyansa to zai sauke wannan nauyi ya ciyar da su wannan duk yana ƙarƙashin ciyarwa wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar sannan suka yi umarni da kyakkyawan abu suka hana mummuna wato ba wai a karan kansu kadai suka takaita gyaran ba su yi sallah su yi zakka su yi sadaka su kyautata wa junansu ba iya nan ba a'a suna kokarin su ga sun gyara duka mahallin da suke rayuwa a cikinsa sun gyara mutanen da suke kewaye da su ba wai su su gyaro cikenan kuma ba ruwansu ba wanda ya ga dama ya gyaro wanda ya ga ma ya gyaruwa a'a suna ta kokarin su ga cewa duk wanda yake tare da su sun yi masa umarni da kyakkyawan abu sun hana shi mummuna wannan shine al'amru bil ma'ruf al ma'ruf shine dukkan wani abin da ta'arafa alaihi al muslimuna ta'arafa al muslimuna ala husnihi duk wani abu da musulmi suka yadda cewa abu ne mai kyau duk wani abu da musulunci ya yadda abu ne mai kyau shine al ma'ruf saboda haka kalmar al ma'ruf kalma ce mai fadin gaske dukkan wani abu da yake da kyau a musulunci sunan shi al ma'ruf kaga daga kololuwa tauhidi kadaita Allah subhanahu wata'ala daga kololuwa imani da Allah subhanahu wata'ala da rukunan imani duka sun shiga cikin al-ma'ruf daga kololuwa imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama da imani da abin da yazo da shi da ruko da addinin sa da bauta wa Allah kamar yadda yazo da bauta da gujewa kirkirar wani abu da ba Allah subhanahu wata'ala da ya umarni da shi ba tsayawa akan hanyar Allah wato totar a miƙe wanda duk yana cikin ma'ruf haka nan dukkan wasu ayyuka na farilla da dukkan wasu ayyuka na mustahabbi wanda ba na farilla ba abubuwan da shari'a take so ba waye nafilfilu sadaka dukkan wani abin da ake bukatarsa da dukkan wata halayya mai kyau gaskiya rukun amana cika alkawari tausayi girmama na gaba duk wannan yana daga cikin al-ma'ruf saboda kalmar al-ma'ruf wa amaru bil ma'ruf ta kunshi dukkan wani abu mai kyau saboda haka suna yin umarni da duk wani abu mai kyau wa nahaw 'anil munkari suna hana duk wani abin ki wani abu mummuna al-munkar shine ba an kara hu shar'u abinda shari'a bata yadda da shi ba abinda shari'a bata san shi ba abinda urful muslimina a al'ada ta musulmi ba a san su da shi ba duk wani abin da ya saba wa abin da musulunci ya zo da shi ko ko a'a wani abu da musulmi ba urfin su bane ba halayya su bace ba dabi'a su bace ba al'ada su bace to yana cikin munkar akwai wasu abubuwa da za su iya shigo wa musulmi baki wanda dabi'a ce ta wasu can da suke rike da wani addini ba musulunci ba ko suke bin wata hanya ba mai kyau ba to duk abin da suke yi idan ya shigo cikin musulmi to munkar ne ba a barin sa a ce al-aslu fil ashiya al-ibaha a ce ai komai ka gani halal ne saboda haka a bar yaro ya rika yin wata shiga ko ya rika yin wani aski ko ya rika yin wata tafiya ta wasu can fajirai to wannan munkar ne saboda haka ya shiga karkashin munkar munkar ba an kara hushar wa an kara urful muslimi da abinda ba ɗabi'a ce ta musulmi ba ko wata shiga ce ko wata al'ada ce ko wasu bukukuwa ne ko wasu bukukuwa da zaka samu asalin su koma ce can ga wasu wanda suke karkatattun wato akan wata karkatacciyar hanya suka tas aka fito da shi to saboda abinda
yake na ɗabi'ar dan adam in ka kalli wani wanda kake ganin ya fi ƙarfinka sai kai ta ƙoƙarin kokoyin sa ba gaira ba dalili in ya canza ka canza in ya dawo ka dawo ya saki wando yana jan ƙasa ka saki ya ɗage wando zuwa gwiwa sai ma ka ɗage yayi matsatsin kaya kai matsatsin kaya kai ma yayi kaya burma burma yana cike ma kai irin su yana tattafiya a babbokare kai magana tattafiya a babbokare yana tafiya na wani tsalle tsalle haka kamar cilo kowa kai ma kana wannan tsallen to saboda me yanzu ka duba musulunci da yake ta kwadaitarwa akan annabi yake ta kwadaitarwa akan a rage gashin baki a bar gemu sai zama da in aka ga matashi ya bar gemu sai a dinga kallon shi ana masa dariya ana masa izgili amma da wasu mawaka jima-jima a can kasar Amerika da kasashen turai suka rika barin kasumba cigiri kuma sai matasa sai a bar kasumba to da nasa aski sai su aski da nasa bar gashin baki sai su bar gashin baki لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى ولو دخلوا جحر ذب لدخلتم حكى النبي صلى الله عليه وسلم بعد لاباري لوكاشين با ازتن هكا ذات زو وان لوكاشين زي زو صحابي ما زاس تصمان وان لوكاشين زي زو با زاكو بهنجر وان سكا غباتي شبرا بشبر داني دا داني ذراعي دا ذراعي Nabi ya ce ko za su shiga ramin damo sai kuma kun shiga wannan ramin. Duk kunci kuwa ka duba ka ga wani kaya da wani zai sa gaba ɗaya sun matse shi. Amma saboda kawai wancan ya sa to shi ma sai ya sa. Ya sa kaya a yayyage a dagargaje shi ma ya dagargaza nashi. Aka ma daina wato barin ma mutum ya wahala sai a sayar masa shi a yayyage. Sai ya sa shi a yayyage ya saka wani kaya duk sun koɗe wai haka wani mawaƙi yake shigarsa nabi ce hatta walau dakhalu juhra dhabbin la dakhaltum ko za su shiga na ramin damo ya za shiga ramin damo cikin sauki wato duk wahalar abu duk rashin daɗinsa duk rashin kinsa afa man zuyyana lahu su'u amali fara'ahu hasana mummunan aiki amma ka rika ganin shi mai kyau wa yuqda ala al mar'i fi ayami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasan idan Allah ya jarrabo mutum yana cikin jarraba sai rika ganin abinda ba mai kyau ba sai rika ganin shi mai kyau to wannan jarraba ce musiba ce to duk wanda yana daga cikin al munkar in aka ce al munkar ana nufin dukkan wani abin da shari'a bata san shi ba haka nan al'ada ta musulmi bata san shi ba wannan duk yana cikin munkar saboda haka daga cikin mafi ƙololuwan munkar shine kafirci shine shirka da Allah subhanahu wata'ala sannan saban Allah da zunubai da kuma aikata bid'o'i da miyagun halayya da aikata abubuwan da Allah ya haramta duka waɗannan suna shiga ƙarƙashin munkar shi yasa al'alamatu sa'idi yake cewa wa hadha yashmalu kullu ma'rufin hasanahu kullu ma'rufin husnuhu shar'an wa aqlan min huquqillah wannan ya kunshi dukkan wani abu wato al-ma'ruf ya kunshi dukkan wani abu wanda shari'a wato wanda aka san shi kyakkyawa ne a shar'ance ko aka san shi kyakkyawa ne a hankalce abinda ya danganci haƙƙin Allah wa huququl adamiyyin da haƙƙin 'yan adam sannan wani hau anil munkari ya ce kullu munkarin shar'an wa aqlan ma'rufun qubhuhu dukkan wani abu wanda shari'a bata san shi ba wanda yake mummuna a shari'a yake mummuna a hankali wanda kowa ya gan shi ya ga wani mummunan abu ya ce wal amru bi shay'i wan nahyu anhu yadkhulu fihi ma la yatimmu illa bihi a nan umarni da abu ko hani da abu ya kunshi abin da abin nan ba zai samu ba sai ta hanyarsa duk abin da ake bukata don a yada kyawawan ayyuka a yada kyawawan halaye da duk abin da ake bukata
na a yaƙi miyagun ayyuka da miyagun halaye to ya shiga cikin al-ma'ruf ya shiga cikin annahya anil munkar saboda haka yake cewa fa idza kana al-ma'ruf wal munkar yatawaqqafu ala ta'allum wa ta'lim ujbiru ajbaru an-nas ala at-ta'lim ala at-ta'allum wa at-ta'lim idan ya zanto ba za a iya sanin kyakkyawan abu ba dan a aikata shi ba za a iya sanin mummuna dan a nisance shi ba har sai an samu wato koyon ilimi da koyar da shi to sai a tilasta wa mutane su tashi su yi karatu a tilasta musu su sa 'ya'yansu makaranta tilasta musu su samar da guraren karatu saboda ba zai yiwu ba a iya gane kyakkyawan abu dan a aikata shi ko a gane mummuna sai ta hanyar ilimi sai ta hanyar karatu وإذا كان يتوقف على تأديب مقدر شرعا أو غير مقدر إذن كما ونن هني غممونا أبو بازي يوبا سي أنسى موتلدب تروى كوني لدب تروى دي شريعة تزود إتا تفت أقول ودن إلين يد ذا أيتا كوكما لدب تروى دي شريعة بتي مغنر غا يد ذا أيتا ما أكبر ومتن ما أكبر وألقالي كوشو غبا يغوى دي إلين horo ya kamata yi mai wannan mai laifi akwai laifuffukan da shari'a ta faɗi mai za a yi idan aka kama mai yin sa wanda yayi kisa na ganganci hukuncin sa kisa in kuma har an yafe masa ya biya diya ko kuma wanda aka samu yayi zina idan ba ya da aure a yi masa bulala 100 a je a tsare shi ko a kore shi daga inda yake a je a tsare shi tsawon shekara in ko mai aure ne ko ya taba aure ko ta taba aure a jefe su ko wanda ya sata ya saci abin da ya kai rubu'u dinar kuma daga hirzin inda aka yi ajiya da ake aje abu irin wannan amma ya je ya sace shi ba a yanke masa hannu da ire-iren waɗannan dokoki waɗanda aka faɗi irin hukumar da za a yi wa mutum idan mutum ya yi wani kazafi ya jefe shi da zina shi ma a yi masa bulala 80 da ire-iren waɗannan ko kuma abin da ba a faɗi wani gwargwadon horo da za a yi masa ba amma an bar wa alƙali shi ya duba ya ga me ya kamata ya yi wa mutum mai irin wannan laifin to duka waɗannan abubuwa sun zama suma cikin al'amuru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dole ne a yi umarni da su dole ne a ga an tsayar da su idan ana buƙatar sai an samar da wasu mutane waɗanda aikin su kenan su kula da doka su kula da masu laifi su hana laifi su kama masu laifi su tsoratar da masu laifi to dole su ma a samar da su wanda wannan shine yasa ake samar da jami'an tsaro a ko'ina samar da 'yan sanda samar da sojoji a samar da duka wasu masu damara waɗanda aikin su shine su sa ido su ga cewa sun hana masu laifi yin laifi ko kuma masu laifi waɗanda ba za su ji tsoron Allah ba su ji tsoron waɗannan su fasa yin laifi to duk samar da irin wannan yana daga cikin al'amuru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar to dukkan wani abin da la yatimmu al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar illa bihi fa huwa dakhilu fi hadhihi al aya duk wani abin da ba zai yi a samu umarni da kyakkyawan abu ba ko a samu hani daga mummuna sai an samar da shi to ya shiga cikin wannan aya saboda haka idan ka duba zaka ga cewa wannan ayar da ubangiji subhanahu wata'ala yake magana akan waɗanda Allah ya ba su kafuwa a bayan ƙasa ya ba su cikakken iko da faɗa a ji yace aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar zamu ga gaba ɗaya ta kunshi abinda ya shafi rayuwar mutane ta addinin su tsakanin su da ubangijin su ta shafi kuma rayuwar mutane tsakanin su da junan su kusan wannan shine abinda ake buƙatar kowace ƙasa kowace daula kowace mulki kowace gwamnati daga cewa ta samar yayin da suka samu kafuwa daga cewa ta sa mutane ta dora su akan turba daidai suna bautar Allah shi kadai suna fitar da haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin dukiyoyin su suna kuma kokari su ga sun yi umarni da abu mai kyau su ga sun hana abu mara kyau tafsirin wannan gaba bai kammalu ba lokaci yayi insha Allah gobe za mu ci gaba abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure Allah ya fahimta mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh